muje mata walle, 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 muje mata walle. ga mata walle gwanin mutaka da lafiya, zauna daren abin ka kai za ka yi kajiya, waye zai so ya ja da kai namijin duniya, kai teku kake a gaida kai a wuce maliya, bijimi namijin mazan mu ka samu tarbiya, kuma ga ka da farjini mun gaida mazan jiya, kuma kai saudan taraba ai ka zama jan wuya, kai ka wuce mata raba dan ka shiga nahiya, idan ka zamo shugaban mu ai za mu ci jarmiya, kuma gashi kana da ram a APC jam'iyya, ka tunnubu shugaban mu ga gefasu sun tsaya, sabon abdul razak ya ce ni na gaishe da kai, shine ya ce na raira wakar ka da kafiya. Ga mata wallan mahanga Dan majalisa na kowa, honorable ayatullahi sa'id kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da taimakowa, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. hadin samadin buwaye mai mulki kai daya, Ga mata wallan manga, kai kai dare ilahu kuma kai yi safiya, ka zo kai mana takara. kuma kai mai yaudari sannan kai mai gaskiya, Ga mata wallan to manga, ka samu gama lafiya ka kara mana juriya, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na ka kowa. kara dubu na salati gun ɗaha mai gaskiya, Ga mata wallan manga, arzikinsa muke ci a duniya duka gaba daya, ka zo kai mana takara. kuma ka sa alayensa har sahabbansa gaba daya, Ga mata wallan ka sa manga, da shi mata wannan mu har da ni duka gaba daya, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kai ku kowa. doka kiɗan mata wanda zai yi mana takara, Ga mata wallan wanda manga, bai san tafiyar ga dole tilas sai sun jira, ka zo kai mana takara. talakawa suka ce da kai ka zo ka tsaya takara, Ga mata wallan za su manga, kaɗa maka ƙuri'ar su birnin mu da karkara, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na na ce ku kowa. zo kuma tasan mu har da matan mu ku fito, Ga mata wallan gashi manga, nan mata wallan mu sai ku zo shine ya fito, ka zo kai mana takara. kuma ganga ana san shi har da bantaji ku fito, Ga mata wallan har manga, kare ana san kamar ta wanda muna gaisuwa, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kai kowa. gida wa zai ga da kai da shin Allah kai nuwa, Ga mata wallan dan na ga manga, tumbin jama'a suna ta ma duka tururuwa, ka zo kai mana takara. mata walle kai ne muke bida baka da damuwa, Ga mata wallan majalisa manga, na tara ba za ka je kai ne garkuwa, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kun bi kowa. APC jam'iyya ta bola mai gaskiya, Ga mata wallan da manga, gwamna ke fastara ba mai aikin gaskiya, ka zo kai mana takara. sani kontak ai shugaban Renewhope ne ya biya, Ga mata wallan har da ma manga, sanata jinkutan mu duk tafiya ne daya, ga mata wallan manga. dan majalisa na kowa, Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya, ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. kai har sarki mu gaida shi Suleimanu ya biya, Ga mata wallan har da manga, ma da kaci dan mahangama duka gaba daya, ka zo kai mana
daya. Ga matawallan manga. Da kunnar ba ku samu turufa ishi ma ya biya. Ga matawallan manga. Dan majalisa da kowa. Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya. Ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. Ga tauraron bantaje na matasan bantaje. Ayatullahi Sa'id mu za mu bi gaskiya. Ga matawallan mahanga. Dan majalisa na kowa. Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya. Ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. Ga matawallan manga. Dan majalisa na kowa. Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya. Ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. Ga matawallan mahanga. Dan majalisa na kowa. Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya. Ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. Ga matawallan manga. Dan majalisa na kowa. Honorable Ayatullahi Sa'id Kabiya. Ka zo kai mana takarar mu mun yarda da kai na kowa. 090 3039 4110. Ni ne naku M Idris. Ai sauraro lafiya.